bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Masu ganinmu da bibiyanmu da sauraronmu ta kan wannan shafi namu, muna muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A koda yaushe dai muna kan abubuwan nan guda 6 da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana alkawarin idan muka yi waɗannan abubuwa guda 6, kowanne Allah zai ba mu wani abu sakamakon yin kowane ɗaya daga cikin 6 nan. Wannan alkawari kullum kana jinsa a ranka cewa tsakaninka da Allah ne, kuma abubuwan nan da Allah ya ce a yi, in ka yi su Allah ne zai baka sakamakon. Abu na farko, Allah ta'ala ya ce wa mai yattaqillaha yaj'al lahu makharaja. Duk wanda ya ji tsoron Allah to babu wata matsala da zai shiga face sai Allah ya fitar da shi. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Sannan Allah zai kawo masa arziki ta inda baya zato baya tsammani. Haka wannan alƙawari ne na Allah. Duk mai tsoron Allah ba zai shiga matsala ba face Allah sai ya kawo masa mafita daga wannan matsala. Sannan abu na biyu, Allah ya ce duk wanda yake roƙona kuma ya sakankance zan amsa masa, to zan amsa. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kace Allah mahallicinku ya ce ku kira ni, ku roƙe ni, ku yi min magiya, ku nemi bukatu a gurina, ni kuma zan amsa muku. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ku kira Allah kuna masu sakankancewa kawai zai amsa. Daman za ka roƙi Allah ka sa abu 5 a ranka. Na farko, Allah ya ganka, ya san ka, yana da abin da kake nema, ba shi da rowa, yana da kirki, sannan kuma kaga ya ba wasu. Ganin yana ba wasu nan ai ya ishe ka kai ma ka sa rai cewa zai baka. To wannan shine abu na biyu. Bayan takawa tana kawo mafita, addu'a za a amsa. Sannan abu na uku, Allah subhanahu wa ta'ala abu na uku ya ce fadhkuruni azkurkum. Ku dinga ambatona, ni ma zan ambace ku. Duk mai ambaton Allah to ya sa rai kawai Allah zai ambace shi. Allah ko ya ambace ka ai ka gama daraja. Kai kake ambatonsa sai shi ma ya ambace ka. Kuma wani irin ambato aka fassara shi, daraja zai maka, ɗaukaka ka zai, gafarta ma zai, ƙara maka matsayi zai, kare ka zai daga makiya da mahassada da magauta. Duk waɗannan abu ne da kake bukata in Allah ya ambace ka. Haka shine abu na uku. Abu na 4, godiya. La in shakartum la azidannakum. Allah ya ce in kuka gode ni kuma zan ƙara muku. Ashe duk mai godiya wato ya sa rai akwai ƙari. In dai Allah yana baka kana godewa, to Allah ta'ala kuwa zai ainihin ƙara maka. Abinda Allah yake so mu gode da zuci, mu gode da baki, mu gode a aikaci. Sannan abu na 5 shine Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai musu azaba ba matukar suna istighfari. Kenan duk wanda Allah ya azurta shi da istighfari, duk wanda Allah ya azurta shi da tuba da nadama da istighfari, to Allah ya ce ba zai mana azaba ba, ba zai halaka mu ba matukan muna istighfari. Akwai wani tabi'i da yake cewa ya nemi dan dako ya daukan masa kaya daga kasuwa ya kai masa gida. Dan dako ya dauka kaya, suna tafiya, yana nishi, yana alhamdulillah astaghfirullah. Duk sanda ya nishi sai ce alhamdulillah astaghfirullah. Ha aka isa gida. Sai yake tambayar dan dakon nan, shi wannan malamin, kai ya naji kana yawan alhamdulillah kuma kana yawan faɗan astaghfirullah? Yace kwarai. Yace saboda idan na kalli ni'imar da Allah ya min to sai in ce alhamdulillah, ni kuma in na kalli kuskuren da nake yi sai in ce astaghfirullah. Kuma dama haka ne, ko dai Allah ya min ni'ima masa godiya, ko ni nayi kuskure nemi gafararsa. Kuma anan ne malamai suke cewa ai addinin musuluncin dama gaba daya ai abu 5 ne. Yi na yi, bari na bari, a baka ka gode,
a jarabce ka ka jure, ka yi laifi ka tuba. Waɗannan abubuwan guda biyar da sun samu, to mutum ya shiga cikin waɗanda Allah ta'ala yake bukata. Da haka a cikin wannan shiri za mu dinga yin abubuwa guda uku. Na farko, za mu dinga amsa tambayoyi da fatoyin masu saurare gwargwadon iliminmu da fahimtarmu. Idan ka yi tambaya wacce muka san amsar ta kai tsaye, za mu baka amsar. In kuma ka yi tambayar da take da nauyi, ta fi ƙarfin iliminmu, ta wuce saninmu, to sai mu batta sai mako na gaba, sannan sai mu zo da amsar ta. In ko mu samu amsa ba, sai mu gaya maka cewa mu ma ba mu sani ba, kuma mun tambayi wani ya ce shi ma bai sani ba, kuma iya binciken mu har yanzu ba mu gano amsa ba. Wannan ko ba gajiyawa bane a babin ilimi. Idan ka tambaye ni abin da ban sani ba, na ce maka ban sani ba, wannan ba sabon abu bane, shi ma ilimi ne. Dama ko ka sani ne ko baka sani ba, an wajabta maka in ka sani ka faɗa, in baka sani ba ka ce baka sani ba. Don kowa ya haka ya zauna lafiya. Sannan abu na biyu shine za mu dinga kawo wasu kissoshi ko wasu labarai waɗanda suke ɗauke da fa'idodi, waɗanda ainihin za a iya samun fa'idodi a cikinsu, ko daga alkur'ani ko daga hadisi ko daga kissoshin magabata. Sannan kuma za mu iya tattaunawa da ku kai tsaye ta hanyar wato ku turo mana voice ɗinku, domin dai mu ci gaba da sanin halin da kowa yake ciki. To alhamdulillah, kamar yadda ake gani, yau muna 26 ga watan Zulqa'adati. Ana cewa Zulqa'ida ko Zulqa'ada, babu laifi in ka ji mutum ya ce Zulqa ko Zulqi, duk ɗaya ne. A yi fatha akan qaf ko a yi kasara akan qaf, babu laifi. Zulqa'adati daga ka'ada ya ka'udu ne, zama. Akwai kuma Zulhijja ko Zulhajj. To wannan Zulqa'adati yau muna 26, yau Alhamis, wanda yake nufin kenan saura mako biyu, wato za a shiga Arfa da kuma ranar Hajji. To kasancewar idan wannan lokuta suka zo, mafi yawa abinda muke kokari shine mu san hukunce-hukuncen da suke shafar irin waɗannan lokuta, da abin da ya kamata mutum ya yi a daidai wannan lokaci. To akwai matsaloli suna da yawa dai, amma za mu takaita su kusan guda 52 waɗanda suke tasowa a irin wannan lokaci. Na farko shine sanin me ya kamata mutum ya yi idan kwanaki 10 farko na watan Zulhijja sun kama, tunda sun kusa. In sun kama me ya kamata, nan da kwana 5 ko 6 za ka ga watan Zulhijja ya kama. To wani shirye-shirye ake yi don shiga waɗannan 10 na Zulhijja? To matsala ta farko su ne waɗannan kwanaki suna da daraja, suna da girma, kamar yadda hadisi ya tabbata. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma min ayyamin al'amalu salihu ahabbu fiha ila Allah min hazihi al-ayyam. Babu wasu kwanaki kwata-kwata a cikin kwanakin shekara 360, babu wasu kwanaki da aikin alheri ya fi soyuwa kamar waɗannan kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja. Ta yi wa kai tambaya ka ce, akramakallah, ai akwai 10 ƙarshe na Ramadana. To me bambancin 10 ƙarshe na Ramadana da 10 farko na Zulhijja? Ai a can ma ɗin an ce kwanaki ne masu daraja, har ma kuma a cikinsu ake samun daren Lailatul Qadari. To me wanne ya fi daraja tsakanin 10 ƙarshe na Ramadana da 10 farko na Zulhijja? To malamai sun tattauna cewa waɗancan dararen ne suka fi daraja, waɗannan kuma rana ce ta fi daraja. Akwai dare akwai rana. To ranar kwanaki 10 nan da za su zo na Zulhijja sun fi daraja, sannan dararen 10 ƙarshe na Ramadana sun fi daraja. Domin mafi yawa abubuwan da ake na daraja ɗin a cikin waɗannan kwanaki guda 10, ai da rana ake yin su, kamar ranar Arfa da Yawmul Hajjil Akbari. Kaga sidi duk da safa ake, Sulayya duk da rana ake yi, su Arfa ka gani da yamma bayan azhar, daga nan har zuwa rana ta faɗi a shiga dare. Kaga ashe kenan wato waɗannan su ne wato bambanci tsakanin 10 farko da kuma wannan 10 ƙarshe, amma kowanne suna da daraja a wajen Allah. A wasu malamai sun fassara da Allah ya ce wala yalin ashir,
sun fassara su da waɗannan kwanaki guda 10. To tunda mun san daraja waɗannan kwanaki kuma ana son a yi aikin alheri ko ba tare da an ƙayyade ba, sai mu duba mu ga mun ji matsala ta farko shine falalar waɗannan kwanaki guda 10. Na biyu, a cikin waɗannan kwanaki guda 10 ake yin hajji, ake umara. Kaga ko ashe hajji kuma mun san falalar hajji. Alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Lafiyayyen hajji kubatacce ba shi da sakamako sai aljanna. Man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq kharaja min zunubihi kayawmi waladatu ummu. Wanda diye hajji ba tare da yayi kwarkwasa ko fasikanci ba, zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. To sanan kuma ce al'umrati ila al'umrati kafaratu lima bainahunna zajnibatul kaba'ir. Yace daga umara zuwa umara ana kankarewa mutum zunubin da ya aikata. Daga umarar da kai, shin wata ɗaya kake umara ko wata bibi ko wata uku ko so ɗaya kake a shekara, to zunubin da ka aikata daga waccan umarar zuwa wata umarar da za ka sake, to duka Allah zai shafe, zai goge wannan zunubin naka. Ashe kaga kenan daga cikin darajojin waɗannan kwanaki guda 10 shine da ake iya yin umara a aikin hajji a ciki. Sannan abu na uku, azumi, musamman azumin ranar arfa. Mutum zai iya yin azumin kwana 9 na duka waɗannan kwanaki guda 10, tunda ba a yin azumi ran sallah. Haramun ne kai azumi ranar babbar sallah da ranar ƙaramar sallah da kuma ayyamun tashriki, kwanakin mina. Ba a yin azumi a cikinsu. To amma akwai mutum zai iya yin kwaya 9 daga 1 ga wata 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sai ka tsaya ranar arfa in ba aikin haji kake ba, banda ranar 10. Sannan za ka iya yin 1 ko kai na alhamis da litinin kawai a ciki in ba ta faɗo ranar sallah ba, za ka iya yi. Akwai lada mutum ya yi azumin kwanakin nan guda 8 in an haɗa da arfa ya zama 9. Amma ba za ka iya yi ba ma kai na arfa kawai, musamman in baka filin arfa. Domin annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a hadisi ingantacce, idan mutum ya yi azumi ranar arfa da ikhlasi kuma Allah ya karɓa, za a kankare masa zunubin shekara 2, shekarar da ta wuce da shekara mai zuwa. In kun ji an ce za a kankare zunubi, duk irin waɗannan ana nufin ƙananan zunubai. Wato ana nufin ƙananan zunubai, ba irin wa ɗirka ɗin ba. Su ɗirka sai an tuba, an yi istighfari sannan ake kankare su. Don haka ɗirka su sai mutum ya tuba, ya koma zuwa ga Allah, ya yi istighfari, sannan za a kankare masa ɗirka. Amma 'yan ƙananan duka za a yafe masa su sakamakon wannan azumi. Sannan abu na 4, kabbara da zikiri. Litukabbirullaha ala ma hadaku wazkurullaha. Wato wannan lokaci ne da ake so a dinga yawaita kabbara da yawaita ambaton Allah. A rawaito sigogi daban-daban da sahabbai suke yi, amma sigar da ta fi shahara wacce aka rawaito daga Umar da Abdullahi dan Mas'ud shine a cikinta akwai kabbarori guda 4, akwai kalmar tauhidi guda 1, akwai tahmidi guda 1. Shine ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Wannan ita ce sigar da tafi shahara. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan idan mutum Allah ya wadata shi da yawan ambaton Allah a cikin wannan kwanaki, kuma yana bin ma'anonin ambaton Allah, an kace Allahu akbar, me kake nufi? Allah shine mai girma, shi cancanci bauta, shine mai aljanna, shine mai wuta, shine abin so, abin tsoro, abin kwaɗayi, abin kuma raki. Ma'ana in kana kwaɗayi kai kwaɗayi a wajen Allah, in kana tsoro ka ji tsoron Allah, in kana da bukata ka nema a wajen Allah, in kana neman wani kariya to ka nemi kariya daga wajen Allah, domin Allah ya cancanci a so shi, ya cancanci a girmama shi, a yi kwaɗayin rahamarsa, a ji tsoron azabarsa, a bauta masa da ikhlasi, kuma a sa rai cewa a yi addu'a za a samu aljanna. Sannan abu na 5, waɗannan kwanaki ana so ka yawaita tuba a cikinsu. Wato da mutum yana aikata zunubi, to ya amfani da waɗannan kwanaki ya yi nadama, ya tuba, ya istighfari, ya daina. Ka duba manya-manyan zunuban da kake yi guda nawa ne, kaga waɗanne za ka iya
ba za ka iya barin su duka ba, guda nawa za ka iya tattarawa ka watsar ka daina. Sannan na 6, yawan aiki na gari. Ana son ka yawaita sadaka, sada zumunta, kyauta, ƙara biyayya ga iyaye, ƙara kyautata wa iyali, ƙara kula da tarbiyyar yara. Ma'ana duk abin da kake na kirki ana so wanda ba a yi masa iyakan adadi ba ko lokaci ba, ka ninninka shi a cikin waɗannan kwanaki guda 10, domin kai ma an tashi karɓa maka ɗin ninninka karɓawa ake yi. Tunda annabi ya ce babu wasu kwanaki da Allah yake son aikin alheri a cikinsu kamar waɗannan kwanaki. Sabai suka ce ko da jihadi ne, annabi ce ko jihadi kake baka kai wanda ya aikin alheri a waɗannan kwanaki ba. Sai wanda ya bar gidansa ya fita jihadi, bai dawo da ransa ba, bai dawo da dukiyarsa ba, to shine ake jin watakila za a iya kwatanta shi da wanda ya aikin alheri a waɗannan kwanaki. Sannan sallar idi, in akwai sallar idi da ake yi, ita ma kuma tana daga cikin sha'air na addini, wanda musulmi za su fito gaba ɗaya, sun sha kwalliya, sun sha ado, suna ambaton Allah, su fito su zo su yi sallah a bayan liman, ya tunatar da su, ya faɗakar da su, kuma kowa ya koma gida ya je mai hali ya je ya layya. Sannan akwai yawan kabarbari. Kabarbarin nan akwai muƙayyad, akwai mutlaq. Mutlaq din shine da kwanakin sun kama, to ko ina za ka, a kasuwa kake, a mota kake, a kan titi kake, a ofis kake, ka dinga yawan Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Kai ta maimaita wannan. Sannan idan kuma ranar arfa ta zo, ranar arfa an yi sallah asuba, to daga nan ko bayan sallolin farilla za a dinga yawan yin zikirin. Duk sanda aka yi sallar farilla, kafin a tashi sai a kama wannan zikiri, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Ai ta maimaita, ai ta nanata wannan bayan sallar asuba daga ranar arfa zuwa kwanakin karshen, wato ayyamu tashrik, wato kwana 4 kenan ko 5, za a yi duk bayan sallolin farilla ana yin wannan ambaton Allah. Amma wanda suke aikin hajji su sai ranar sallah, daga sallan azahar za su fara nasu. Sannan na 9, ana son ga wanda ya tanadi abin layya ko yake da tsammani zai samu kuɗin rago kafin sallah ta zo, ko sa ko raƙumi da zai layya, to ana so kada ya aske gashin kansa, kada ya yanke farcensa. Ma'ana duk wanda yake son ya yanke farce, to ya yanke kafin kwana 10 nan su shigo. Wanda yake son ya aski kafin kwana 10 nan su shigo, amma da sharaɗi in yana son zai layya, ko ya sai ragon, ko ya tanadi kuɗin, ko kuma yana sa rai albashinsa zai zo kafin sallah zai layya, to wannan wani lada, ƙarin lada ne, kamar da malamai suka yi bayani cewa in an tashi maka gafara, har da farcen ka za a kirga, har da gashin kanka za a kirga, yawansu duk za a yi maka gafara. Wajen gafara a wajen Allah ba wani abu bane, shi dama ba cutuwa yake ba in mun yi sabo, ba amfanuwa yake ba in mun bauta masa. Da bautar da sabon, in mun yi bauta amfanin namu ne, in mun yi sabo cutar ta mu ce. Saboda hakan Allah ya maka gafara, kaka ji ana faɗa falalan Allah da yawa, ka ɗauka cewa zalika fadlullahi yutihi man yasha. Falalan Allah tana da yawa, kuma yana bada ita ga wanda ya ga dama. Sannan na 10, yawan godiya da istighfari. Mutum ya yawaita godiya ga Allah bisa ni'imar da ya masa, ma da ya shi mutum, ni'imar da ya shi musulmi, ni'imar da ya shi mai lafiya. Wasu ba su da lafiya, wani yana asibiti kai kana lafiyar kalau, wani yana makabarta kai da ranka, wani yana kurkuku kai da yancinka. To ka gode wa Allah da baka kurkuku, ka gode wa Allah da baka asibiti, ka gode wa Allah da baka makabarta. Wanda gani a kurkuku an ɗaure shi bai da yanci, wanda gani a makabarta ya mutu ne, wanda gani a asibiti bai da lafiya ne. To ko su da suke asibitin su gode wa Allah, su ma da suke makabartar su gode wa Allah, wato idan Allah ya sa mutum ya samu kyakkyawa kenan. Sannan akwai kuma abu na 11 shine yin layya ga mai iko. To wannan layyan su ne za mu tattauna matsalolin, wanda ina fata matsalolinku suna ta shigowa. In muka karasa wannan sai mu juya kuma mu fara karɓar wanda na ga suna ta shigowa yanzu, sai mu koma kansu. Na farko, mun ji hukuncin yanke farce da aske gashi ga wanda zai layya in kwanaki 10 nan sun kama, watan Zulhijja na 12 ya kama, mutum yana nufin zai layya, ko ya tanadi kuɗin ko ragon ko niyya ma, to kada i yanke farcensa, kada i yanke gashin kansa. In yana so yayi kafin lokacin, kamar yanzu kaga duk sai mu yanke farcen mutum da watan bai riga ya kama ba. Mai askin mu a aski sammata mu, duk inda muke bukatar mu aski mu aski.
amma wannan kwana 10 ya shiga kuma muna nufin amma wanda ba zai layya ba shi babu hukunci a kansa, sai dai mutum ya aikata bisa kuskure ko bisa jahilci ko rashin sani ko mantuwa, wannan babu komai. Mai jahilci ya kamata da ya je makaranta. Sannan na biyu, layya a shari'a da yare. Me ma'anar layya a shari'a? Udhiya, ana cewa udhiya, wasu ce an ciro shi ne daga duha, wato saboda mafi yawa ana yin layya ne da hantsi bayan an sako daga idi, to suka ce daga sunan gurin ko lokacin, kamar da ake cewa zuhur, sallar azhar, la'asar, magariba, isha, asuba, kun ga ibadun sunayen nasu daga lokacinsa aka ciro shi. To haka su ma suka ce ita ma layya daga duha ne, ma'ana lokacin hantsi an sako daga idi ake yin ta. Sannan ma'anar layya a shari'a shine yanka dabba da nufin neman kusanci ga Allah. Ka yanka dabba wacce aka ce ka yanka da nufin a zuciyarka kana neman kusanci ga Allah, wannan shine ma'anarsa a takaice. Sannan hukuncin yin layya, ita layyan nan wajibi ce ko mustahabbi ce? Bayan malamai sun yi ittifaki akan cewa ya kamata a yi layya, sai kuma suka yi sabani akan wajibi ce ko ba wajibi ba. Wasu malamai suka ce yin layya wajibi ne kai layya, suka kawo hujjojinsu da dalilansu. Wasu malamai suka ce a'a, in an ce wajibi shine abinda in kayi zaka samu lada, in baka yi ba kuma ka aikata alhaki. Wasu kuma malamai suka ce a mustahabbi na yin layya, ma'ana an so kai layya, ma'ana in kayi layya zaka samu lada, in baka yi layya ba ko baka da alhaki, shine ma'anar mustahabbi. Wasu kuma malamai suka ce, suka yi tafsiri, suka faɗi magana ta uku, cewa ga mai hali wajibi ya layya, ga wanda ba shi da hali ba sai yayi ba. To wannan shine kauli rajihi na ƙarshen nan, kana da halin layya kai, in baka da ita hali shikenan sai ka tsaya cikin wanda za a yan wana ma. Sannan me hujjan yin layya? Hujjan yin layya shine annabi yayi. Annabi ya samu girɗa rago guda biya yanka, yace wannan gare ni da al'ummata, Allahumma taqabbal minni wa an ahli baiti, Allah ka amsa min da ni da iyalina. Haka aikin manzon Allah ne, kuma sannan sunna ce ta annabi Ibrahim, lokacin da Allah ya kamfanshi ɗansa da ya mafarki aka ce ya yanka ɗansa annabi Ismail, ya ce ya bunai inni ara fil manami anni athbahuka fanzur ma za tara, qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Yace ya kai ɗana, nayi mafarki ina yanka ka. Yace to baba me kake jira? Kayi mafarki kai kuma annabi? Ai da mafarkin annabawa gaskiya ne. Tunda Allah ya nuna maka ka yanka ni kuma a mafarki, kuma kai annabi ne, to na yadda ka yanka ni din, wato ya yadda a yanka shi. To shine Allah ce falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadaynahu an ya Ibrahim. Bayan sun miƙa wuya da mai yankan da wanda za a yanka duk sun yadda za su yi, shi ya yadda a yanka shi, shi ya yadda zai yanka, sai Allah ya masa wahayi cewa wa nadaynahu an ya Ibrahim qad saddaqata ru'ya inna kazalika najzil muhsinin. To daga an fasa yankan, sai aka fasa yankan, aka fanshe shi da rago. To wannan sai ta zama sunna ce, manzon Allah ya zo ya raya ta, kuma al'ummarsa suke ta raya ta. Da haka wanda yake da hali yayi, wanda ba shi da hali shikenan, wato ba sai yayi ba. Lokacin yin layya, lokacin yin layya shine idan mutum bayan an sako daga idi, kawai daga nan lokacin layya fara. Duk wanda yanka ragonsa kafin a sako daga idi, to kawai ya yi tsire, ya yi balangu. Sai bayan an sako idi sannan ne ake yin yanka. Sannan kuma wa ya kamata ya yi, wanda ya kamata ya layya shine wanda yake da hali, sai ya yanka rago ko sa ko saniya ko raƙumi ko raƙuma ko akuya ko ɗan akuya ko rago ko tunkiya. Za mu ji kuma tartibin yawan nama aka fi so ko ko daɗin nama aka fi so. Sannan wanda zai yanka abin layya shine an fi so ka yanka abinka da kanka, a danne maka, kuma ana so a wajen yankan nan ka lura da abu hudu. Na farko, a wasa wuka ta wasu sosai. Sannan na biyu, kada a dinga wasa wukar a gaban dabba tana kallon ka kana wasa wuka. Sannan kada a ɗauke ta a tuma da ƙasa a ji mata rauni wai don yanka ta za a yi. Sannan kuma akwai guda biyu ne, kada a yanka ɗaya tana kallo ana yanka ɗayar, sannan kuma a sa ta kalli gabas, a wasa wuka ta wasu. Sannan sai ka ce bismillah, in jini ya fito sai ka ce Allahu akbar, rabbana taqabbal minni wa an ahli wa minni wa min ahli baiti, Allahumma anni
wa an ahli baiti. Aka ce wannan larabcin kuma ya tsori mana. In ka ce bismillah Allahu akbar, Allah wannan layya na yi ta ne da ni da iyalaina. Ko ma baka faɗa ba shi Allah ya san niyyarka a zuciyarka cewa da kai da iyalanka kake nufin kayanka, kuma ka ce Allah ya karɓa maka. Ko da Hausa ka faɗi wannan ɗin yayi. Wanda zai yanka abin layya mun ji shi, abin da aka faɗa a lokacin da ake layya shine bismillah Allahu akbar, rabbana taqabbal minni wa min ahli baiti, Allahumma haza anni wa an ahli baiti. Wanda abin layyarsa ya samu matsala, wato ka ɗauko abu za ka kai shi wajen yanka sai ya kare, gashi kuma za mu yi bayani cewa ba a yanka mai aibi, to kuma gashi ka ɗauko za a fito da shi sai ya kare, to wannan ba zai hana a yanka shi ba, tunda ainihin ba karyayye aka siyo ba. A siyo karyayye, ko a siyo makauniya ko mai ido ɗaya, ko a siyo ƙeƙashashiya ko ramammiya ko mara lafiya, tun wajen siyan dama da kaji aka nuna maka alhaji ga wannan girgidar rago kudinsa kaza, ka ce kai wancan ramamman fa, ka ce ya ce to ai ka san mu ma duk a raman muke, kama mu wancan ramamman, don kayan layya da ramamme ba ta yi ba. Haka nan aka ce ga wani mara lafiya can alhaji amma mai arha ne, ka ce to a ɗauko min shi, don kai da mara lafiya bai ba. Ko aka ce alhaji ga wata makauniya siye ta za a yi maka ragi, sai ka siyo makauniya, to wannan sai dai a ci nama kawai. Ko kuma kafarta ta kare, sai aka ce alhaji ga wata karyayya kuma amma dai insha Allah za a yi maka sauki, kai kuma saukin kake nema, sai ka siyo mai sauki karyayya, to ba ta yi ba. Waɗannan aibukan guda hudu da sama da su da daidai da su a ƙasa da su kawai aka yi saɓani. Annabi ya faɗi aibubuka guda hudu da ya ce a kiyaye a wajen layya. Kada a yanka mai ido ɗaya, kaga makauniya ma ta fi cancanta kenan ka a yanka ta. Kada a yanka gurguwa, kaga mara kafa ta fi cancanta ka a yanka ta. Kada a yanka ƙeƙashashiya ramammiya, to kaga wannan dama sai a kula. Sannan ka a yanka wacce take ba ta da lafiya, ba ma ta iya tayi sai an ɗauko ta, wato ta kusa mutuwa ka siya don kaga arha cewa mara lafiya ce za a yi maka arha, to kada ka yi wannan, tunda dai ibada za a yi a tsaya a yi abu mai kyau wanda Allah zai karba. Idan dabba ta yi bulbul amma shekarunta bai cika ba, ya za a yi? Shekarun da ake bukata a wajen yin layya ga rago akalla ya kai wata 6, to sai aka yi masa kiwon gona irin kiwon zamanin nan, sai ya zama bulbul kuma gashi bai kai wata 6 ba, to ba za a yi ba. Shekarun nan dole sai wata 6 nan sun cika zuwa sama sannan za a yi in rago ne. Ko kuma dan akuya ne ko akuya sai ta yi bulbul amma ba ta kai shekara ba, to ba za a yi layya da ita ba. Ko kuma sa ne gashi ya yi bulbul amma bai cika shekara 2 ba, ya shiga ta 3, to ba za a yi layya da shi ba. Ko kuma raƙumi da gashi bulbul amma bai cika shekara 5 ba, to shi ma ba za a yi layya da shi ba. Da haka rago da tinkiya daga wata 6 zuwa sama, akuya da ɗan akuya daga shekara zuwa sama, sa daga shekara 2 zuwa sama, raƙumi da raƙuma daga shekara 5 zuwa sama. Dole in ka je siyan abin lai sai ka tambayi shekarunsa, yauwa, ko ka gan shi da kiba idan bai kai shekarun da shari'a ta ce ba, bai yi ba. Haka in ya zama yana da cututtuka ko aibubbukan da shari'a ta faɗa guda 4 nan, da sama da su da daidai da su da ƙasa da su, wato shi ma ba za a karɓa ba. Da haka mutum sai ya kula da waɗannan, tunda ibada kake so ka yi, dole ka tsaya ka ji yadda ake yi, ba ka yi ta yadda ka ga dama ba. Wanda ya manta basmala, ka zo za ka yanka abin yankanka kuma sai ka manta baka ce bismillah ba, za a ci kwarai, kai musulmi ne, sunanka ya isa. Mantuwa din nan ba zai sa a ce la ya manta bai ce bismillah ba, da haka ba za a ci ba. Malamai suka ce a ci. Wanda ya kuskure fa maimakon ambaton Allah sai ambaci wani abu daban. Ka saba da zikiri sai ka ambaci wani abu, ko ka kama sunan kai dai, wato hankalinka yayi wani guri, maimakon ka ambaci sunan Allah sai ka ambaci sunan wani abu, to wannan kuskuren ba zai hana a ci wannan dabbar ba, domin kuskure kai. Wanda ya ɗauke hannunsa kafin ya ƙarasa yankawa, to anan matsala take, sai an lura. Ka fara yankawa, wukar dakushashiya ce, sai ka aje aka baka wata wukar, to wannan dakushashiyar ta ji masa raunin da ya hamma ya ɗauko mutuwa, sai ka zo ka yanka na biyu. To wannan malamai sun yi saɓani cewa idan hannunka ne ya zame, wato ka fara yankawa sai hannunka ya zame, to ka iya mai da wukar ka ci gaba da yankawa. Hakanan kuma idan wukar ce ta dakushe, kana iya maza ka cafki wata wukar ka ƙarasa yankawa. Amma idan baka gama yankawa ba ka ɗauke hannunka, sai da kuma ya suma ko ya mutu ma sannan ka mai da wuka ka ƙarasa, to wannan ba za a ci ba. Da haka wajen yankan nan a lura da abubuwan da ake so a yanke, su ne da makogwaro da madajiya da sauransu, duk nan sai ka yanke su gaba ɗaya.
ko ba a so ka ɗauke hannunka baka ƙara yanke su ba, saboda ɗauke hannun a mayar shi kansa matsala ne idan an samu jinkiri kuma an yi da gangan, wato layya ta iya zama mushe ce ma, ba ma layya ba ma. Hukuncin haɗa kuɗi a siyo abin layya, to yanzu sai zama mun ga raƙumi mu 7, kowa ya ba da 20,000 aka siyo shi 140, ko kowa ya ba da 30,000 muka siyo shi dai, to wannan ba laifi mu haɗu mu layyar gaba ɗaya, a yanka raƙumin nan a raba shi 7. Kuma abin Allah, idan ba ku da hali na kowa isai raƙumi, ba ku da hali kowa isai raƙumi ya sai raƙumi ko sa, sai kuka haɗa kuɗi ku 7 kuka yanka raƙumi guda ɗaya kuka yi layya, to a wajen Allah duk raƙumi zai ba ku, ba wai Allah zai ba ku guntun da kuka yi bane, a'a, tunda iya abin da ku iya kenan. Shi yasa sahabbai suna yin tarayya a cikin raƙumi mutum 7, a cikin saniya ma mutum 7 su haɗu su yanka, da haka wannan babu laifi. Kuma ma wanda ba shi da niyyar layya ma zai iya shigowa, ya ce to ni nama fa nake so, kuma na ji an ce ku layya za ku yi, zai iya shigowa da kuɗinsa, shi ba da niyyar layya ba, da niyyar ya ci nama, ko kuma da niyyar layya, kuma duk kowa Allah ya bashi wali kulli mur'in ma nawa, to inna ma likulli mur'in ma nawa. Tun yi wa mamaci layya, idan mutum ya mutu za a yi masa layya, akwai matsala 3 a nan. Na farko wasiya, in yayi wasiya cewa a ɗauka a cikin kuɗinsa, kuma kuɗin ya kai sulusi, ya ɗauka a yi masa. Na biyu, idan 'ya'yansa ne suka ce bari mu yi wa babanmu aikin alheri mai masa layya, wato don ya samu lada, to wannan suka ba shi ladan, babu laifi. Na uku kuma ya zama kamar an tilasta cewa duk sanda aka yi layya sai an yi wa mamaci baba da baba, sai an musu layya ko da hali ko babu. Amma wani sai ka ga washi ya haƙura bari wa iyayensa da ba su da rai, to ai ba a kallafa musu ba, kai ya kamata ka yi da niyyar ka tukunna, ya zama layyar kai. Da haka a hali biyun can za a iya mutum layya idan ya yi wasiya, ya bar kuɗin, ko kuma 'ya'yansa su ga cewa za su iya masa layya, wannan babu laifi a yi masa, amma ba ta hanyar kallafa wa kai ko su ƙi su ce iyayensu za su yi ba. Hukuncin yadda ake raba naman layya, idan mutum ya yi layya ana so ya raba naman kashi 3, kashi 1 ya ci, kashi 1 ya bayar, kashi 1 ya aji. Wanda zai kuma an fi so wanda zaka bayar din ya fi yawa akan wanda zaka ci da wanda zaka aji. Kada ya zama ka doka dan ba mutane dan kaɗan ka aje da yawa, ka ci da yawa, ka dan bayar da yawa. In kai hakan ma ka samu lada, amma an fi so ka ba mutane da yawa, domin wanda suka ci abincinka da yawa ka fi samun lada da kai ka ci da yawa. Shi yasa wata ran da aka yanka rago a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka rabar da shi, aka rage masa karfata, shi mai ragon aka rage masa karfata. Yace wa Nana Aisha, ina ragon mu? Tace an rabar. Yace me ya rage? Tace karfata. Yace Allahu akbar, muna da rago cikakke a lahira babu karfata. Ma'ana wanda muka bayar a wajen shi Allah zai ba mu lada, ba wanda muka ci ba. So da haka kullun abin da zaka bayar wato yafi yawa akan wanda zaka ci, gwargwadon dai kyautarka da rowarka da dagewarka da rashin dagewarka. Da haka waɗannan abubuwa da suna a buƙatar ai wannan. To saboda haka wannan kun ji hukuncin yadda wannan yake. Sannan hukuncin bawa wanda ba musulmi ba naman layya, idan za ka iya jan hankalinsa ya dawo musulunci ta hanyar kyautar, ko ka rage gaba, ko makoci ne ko ma'aikaci ne yana karkashin ka, ba laifi ka bashi. Hukuncin yin bakancen yin layya, kai alkawari lalle sai ka yi layya, to wanda ku ya dau alkawari dole ya cika shi, dole ka nemi kuɗin ka yi. Shin za a iya cin bashi a layya? Idan kana sa ran samun kuɗi, kai ma'aikacin gwamnati ne, ko kana bin wani bashi, ko kana da wani kuɗi da kake sa ran za su zo, babu laifi ka yi wato layya, daga baya kuma sai ka biya tunda. Amma haka kawai dan rigima ka ce wai ka fi zuru ka je ka ciwo bashi, ba ka da hali, ba ka da albashi, ba ka bin wani kuɗi, ba ka sa ran samun wani kuɗi, kawai dan ka zo kofar gidanka a ce alhaji ya saba yanka sa ƙato na 500,000, yanzu ba shi da hali, ka je ka ciwo bashi, karshe a zo ana tsere da kai da masu sa. Wannan Allah bai dora maka. Inda hali ka yi, in ba hali ka bashi. Wanda ya baka halin kai shine yanzu ko bai baka halin ba, me naka a ciki? Allah ya baka dama ka yi, yanzu bai baka dama baka yi ba. Kuma wani zai maka dariya ya je ya yi. Ai talauci da arziki a hannun Allah suke, ba a hannun mutum suke ba. Za ka kaka damu alhaji dan ka saba yin yanka da manya-manyan raguna, hali ya zo yanzu babu abin da ya sauka, in babu a ba kowa hakuri, dama daga Allah ne, kuma yanzu babu.
ko ba wani wanda ya isa ya dawo maka da arzikinka in ba Allah ba. Sannan shin za a iya bayar da kyautar ragon layya, kai ka siya ka ba wani kyauta ka ce shi yayi? Sai to za ka iya yi idan kana ƙasa wacce take mai nisa. Misali mutum yana ƙasar da ba a layya, akwai ƙasar da ba sa yadda a layya, irin ƙasashen turai, yanka ragon da dokokin da aka sa a kai sai su yi wahala. To irin wannan sai ka siya ka aika wasu ƙasashe su je can su layyar, kai sai ka samu ladan wannan. Haka hukuncin siyar da fata, mutum zai iya siyar da fata ta ragon layyarsa. Ya za ka siyar da fata? Sai dai kai amfani da ita kai buzu, ko ka ba da ita sadaka, musamman ga ƙungiyoyi na addini da masu ayyukan tallafi ga jama'a. Za ka iya tara musu wannan fata su je su siyar su aikin musulunci, ko ka ba da ita sadaka ko kyauta. Amma ba za ka, ko kai amfani da ita kai, amma ba za ka biya mahauci da fata ko da nama ba, sai dai ka biya shi da kuɗi. Amma ba laifi ka yan masa nama ko ka ba shi fata kyauta. An zama fata mafi yawa da mata limamai ce ba. Shin abin lai zai iya isar gida ɗaya kwarai da kai da 'ya'yanka da matanka? Don ga wani yana da mata da yawa, matansa 2 ko 3 ko 4, wasu a ce kowace sai an sai mata ragonta, in jiwa in ba da hali guda ɗaya. Dan naji wani yana cewa wai alkiyama kowa ragonsa zai hau. To tunda kowa ragonsa zai hau, yanzu ni da mata na 4 da 'ya'yana 20 da ni, ai mun yi wa rago ɗaya nauyi. Wai an gaya masa a lahira in za a tsallaka siradi wai kowa ragonsa zai hau. To shi ko matansa 4 'ya'yansa 20 gashi, kaga mutum kusan 25 wai za su haura ko ɗaya, ai sai su karya shi. Ba haka ake nufi ba. Lada Allah zai baku, ba wani wanda ya ce zaka haura ko lada zaka samu. layyana lallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. to da haka rago ɗaya ya isa, kamar yadda annabi ya yanka wa kansa da duk gidansa. to da haka ba kowace hajiya sai an sai mata ragonta ba. wannan yana cin abin da yake wahalar da mu, sai mutum ya ce wasu ya yanka 7 ko 20. rago ɗaya ya isa duk gidan gaba ɗaya. to da haka mu kula da wannan ka'ida, rago ɗaya ya ishi gida. Shin mara aure zai layya? Saurayi ne kuma da ɗan albashinsa. Wasu samarin, kuna nan samari sai ku ce ai wa bai da aure. To ya gaya maka sai kana da aure, hali ne kana da shi, to shi kenan za ka yi layya. tun da Allah ya sa kana da hali, saurayi, sai ka yanka rago ka kai cikin gida abin nan ɗinka. Wani ma yana da hali sai ciwo tun da babansa zai, shi ba zai ba. To idan abin layya ta haihu, kana da abin layya sai kuma abin layyan ya haihu, to ɗan ma ita ma ta layyace yayi ko? Saboda aka haɗe za a haɗa a yanka. Wasu suna cin jaririn, munan ne ban ga ana ci sosai, amma kasashen Laraba suna cin karamin, shi ma ana dafa shi a gyara shi, yana namansa da saukin ci. To sannan kuma matarka sai ta haihu ranar sallah, kuma ragonka ɗaya, to ne za ka yi a ciki? Layya za ka yi ko suna? To malamai suka ce sun dubi wannan matsala ta ɓangare uku. Suka ce idan ka siyo ragon don suna, to sai ka yanka, ba layya kan. In ka siyo don layya, sai ka yanka shi ga layya. Wasu kuma suka ce a kai niyya cewa wannan rago na layya ne, na suna ne. Amma fan kace na suna ne, kuma an san uwar da ta haifi yaron ake kaiwa ragon, to ya za ka yi in kace suna ne? Akwai Sheikh Muhammad bin Ibrahim, mufti na ƙasar Saudiya, Allah ya ji kansa, ya fada fatawa cewa kana iya yanka rago ɗaya da niyya biyu, cewa na layya ne na kuma suna ne. Amma ba za ka yanka na bakance ba, don bakance zaman kansa yake, layya ma zaman kanta take yi. Idan mutum ya sai ragon layya sai ya gudu, ko ya bata, ko aka sace, ko ya mutu kafin lokacin, ya za a yi to? Shikenan sai ya bata, shikenan. In ba sakaci kai ya bata, in sakaci kai ko ya bata, kamar ajiya ce, haka baka ajiya kai sakaci ta bata, dole ka biya. Amma ba sakaci kai, babu komai. Shin wanda ake bin sa bashi ya samu kuɗi 100,000, kuma ana bin sa bashin 100,000, to ya aje ya layya ko ya biya bashin? Kai ka biya bashi kawai, dan bashi hatsari ne. Kakka ce za ka yi layya kuma alhalin ga bashin jama'a a kanka. Shin matafi zai iya layya? Kwarai, kana halin tafiya za ka iya yi, kuma za ka iya aikawa gida a yi maka. Shin ana iya rama layya bayan lokaci ya wuce? Ba a rama layya idan lokacinta ya wuce, sai dai a yanka rago a ci nama kawai. To wannan su ne a takaice matsalolin da muka tattauna. Yanzu kuma za mu koma kan abubuwan da kuke ta turowa, wanda na ga gasu nan suna da yawa. Za mu koma yanzu kansu insha Allah. Ya tambayoyin suke?
tambayoyin dai ga su nan suna ta shigowa ko? Na ga masu comment ga wadda tambayoyi ne 200, masu sharing 388, masu like 766, sannan kuma masu wanda suka yi samu wannan program din yanzu da muke mutum 23,421. Mikomin ga menene za ta. To akwai Junaidu Ebawa yace malam menene hukuncin aje kare a gida saboda gadi da tsaro. Sallallahu alaihi wasallam yace wanda ya aje kare in ba karen farauta ko karen gadi ko kuma karen farauta ba, kullun za a dinga daukan kamar girman kira'i daga cikin ladansa ana sabcewa a zubar. To sai ya zama karen gadi kuma a gona ko a kanti ko a wasu gurare, wannan malamai sun yadda aje kare domin ya maka gadi a gonarka ko a kamfaninka ko a kangonka wanda kake aje dukiyarka. Amma cikin gidan da kake kwana kai da iyalanka, malamai sun ce kada aje kare ana, domin malaika Jibril ya zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tsaya a waje ya ki shigowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ka tsaya baka shigo ba, sai ya ce inna la nadkhulu baitan fihi kalbun aw sura. Mu ba ma shiga gidan da akwai kare ko kuma akwai butumi. To sai aka duba aka hanga wani dan kuikuyo ana fitowa da shi, sai Jibril ya shiga gidan. Saboda haka kaga gidan da iyalanka suke kwana wannan ba za ka sa kare ba, amma kango da shago da gona da kamfani duk wannan kana iya aje kare domin ya dinga haka. Wajen farauta za a iya farauta, tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah fakulu mimma amsakana alaikum. In ka saki karanka kai bismillah, in ya kamo sai ka ci. Wannan shine Junaidu Ebawa. Sannan akwai Aisha Bukar, ta ce Allah ya ja kwana masu albarka. Malam idan mutum ya fitar da mudannabi don biyan azumin shin yayi? To ya sha azumi ne kuma zai biya da mudannabi? Ban gane wannan tambayar ta Aisha sosai ba. Ishaq Faruk, masha Allah, Allah ya kara lafiya da imani. Malam don Allah ina tambaya, zan iya sallar idi sau biyu? Sau ɗaya ake a karawa kalla, me za ka yi sau biyu? Wato yana nufin ka gama idi a nan kuma ka je wani guri ba sai ka sake shimfiɗa da dumarka. A'a, in ka gama idin ka kawai ka koma gida kana kabbara shi kenan, ba sai ka yi sau biyu ba. Malam Ishaq Faruk, sau ɗaya ya isa. Dama ai lada ake so da sunna, kuma ka yi abin da aka ɗora maka, maimaitawa ba shi da wani mahalli. Haruna Hamza, assalamu alaikum, shin zan iya yankawa mamaci ragon layya? Da yi mun amsa wannan cewa na farko shi mamaci ya kasu kashi 2 ko 3. Akwai wanda ya bada kudinsa ya ce in na mutu a yi min layya, kuma aka duba aka baya cikin gadon su, yana cikin wajen sulusi, wato sai a yi. Ko kuma 'ya'yansa suka ga za su yi masa, ko wani daga cikin 'ya'yansa ko jikokinsa ko na kusa da shi ya ga cewa zai iya layya sa shi a ciki, ya ce Allahumma haza anni wa an ahli baiti al-ahya wal mauta, za iya yin haka. Malam Murtala Umar mai adashi ya ce malam tambaya ta ita ce, idan Allah ya hore min kuɗi sosai zai iya yanka rago 10 wani abu, amma Allah bai hore wa makocina ba, sai kuma in hana shi rago ko ɗaya na yanka su duka, sai dai na ɗan san masa naman kaɗan bayan an yanka min, haka akwai laifi? Babu laifi. Ai shi kace Allah bai hore maka ba, to wanda Allah bai hore masa ba shikenan ba, in ka yanka sai ka yan masa naman. Amma da za ka yi maimakon ya ga rago 12 a karama kalla, ai kamata ya ce a bashi mai rai shi ma ya je yanka da iyalansa. In kai haka ka kyauta kuma ka ba da haƙƙin makota. In kuma sai da ka yanka din ka bashi shi ma yayi. Ba dole bane da ina da rago 12, amma dai ka bashi ɗayan ka kyautata haƙƙin makotaka, kuma ka yi abin da ya kamata. Malam Murtala Umar mai adashi. Akwai Aminu Islama ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana masu albarka. Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana masu albarka. Kai ma Allah ya ƙara maka haka da dukkan mu baki ɗaya. Ma ce malam ina da tambaya. Malam a nan ƙasar da nake ba a yin sallah tun lokacin shigowar annobar corona. To yanzu malam na san babu sallar idi ta wannan shekarar. To malam me ya kamata na yi ranar da sauran al'ummar musulmi ke gudanar da sallar idi? Kai da iyalanka a gida.
ai a cikin karamar sallah ma fatuwar da malamai suka yi kenan, suka ce sallar idin nan nafila ce, to ai ka tara iyalanka kai sallah raka'a biyu ka tashi kai musu hudu ba, yadda ake sallar idi a kabbarorin nan guda 7 a farko a 5 a farko a raka'a ta biyu ka yi ta siffar idi, sannan ka tashi ka faɗakar da su ko minti 5 ne shikenan ku yi kabarbarin ku a gida, ko kai da abokinka in ma kai kaɗai ne ka yi ta dai yadda ta zo sallar idi. Kuma abin Allah idan larura ta sa baka je masallaci ba kai sallarka a gida, to daidai kake a wajen Allah da wanda ya je masallacin, tunda larura ce ta tare ka ba wai son zuciya kai ba. Da haka wannan shine abin da ya kamata malam Abdulaziz malam Aminu A Suleiman. Akwai Ado Suleiman yace malam zaka iya bawa mutane zakka domin su yi layya? A'a, ka dai ba su zakka, amma ka ce sai sun yi layya da zakkarka, wannan ba sharadi bane. Ka bani zakka kawai, watakila ma in yi wa yara na kaya yafi, ko in je in sai masara da shinkafa yafi min layya. So ba za ka bani zakka kuma ka sharɗanta min sai zan yi layya ba. Ba ni zakka kawai ka ja bakin ka kai shiru ka kyale ni na je ne abin da na ga dama da ita. Akwai malam Abdulaziz Muhammad Umar yace assalamu alaikum, Allah ya karawa malam lafiya da tsawon kwana. Malam ina da tambaya, malam anan kasar da nake wake shine wancan na farko. Akwai Muhammad Hussein yace malam me hukuncin masu zagin sahabbai? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Man sabba ashabi fa alaihi la'natullah wal mala'ika wan nas ajma'in. Wato wannan hadisi kadai ya isa ya tsoratar da mu bisa zagin sahabi. Yace wanda ya zagi sahabbai na, tsinuwar Allah tana kansa, tsinuwar mala'iku tana kansa, tsinuwar mutane tana kansa. To wai ma me ya maka sahabi zaka zage? Aure kuka nema ya kada kai, ko ku ba addinin ku ɗaya ba, ko ba addinin ku ɗaya da mutum, sannan kuma ina yake yanzu? In abin kirki ka duk ƙarshen abin da zaka faɗa shine ka karanta wani abu mara kyau game da shi, to ka tabbata gaskiya ne? Sannan da ka karanta abu mara kyau, me yasa baka karanta mai kyau ba? Sannan sahabin nan dai koma waye a cikin sahabban nan, koma me ka karanta game da shi mara kyau, to yana da mai kyau. To sikeli auna mai kyau da mara kyau din a hannunka yake ko a hannun Allah? Sannan hanyar da Allah yake wa mutum gafara guda 10, duk ka auna kaga sahabin can bai tsallake su har ya cancanci tsinuwa. Na farko istighfari, bai istighfari ba akan saban da kake gani yayi. Sannan na biyu bai tuba ba. Sannan na uku bai da wani aiki mai kyau da Allah zai kalla ya kankare masa wannan zunubin. Sannan addu'a da musulmi suke ta yi, rabbana ghafir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman, Allah bai karbi ta kowa, duk miliyoyi da biliyoyin musulmi da suke ta addu'a Allah ya gafarta mana, ka gafarta wanda suka gabace mu, kana jin da Allah bai gafarta masa ba. Sannan kuma ceton annabi sallallahu alaihi wasallam ai hanya ce ta samun tsira. Musulmi su yi aikin alheri su bayar. Allah ya jarabce ka ma da makiya su dinga ma sharri, suna zagin ka, suna cin mutuncinka. Kamar wani tabi aka gaya masa ga wani can yana yi da kai, sai ce alhamdulillah na samu lada ba tare da na sha wahala ba, ko ba tare da an tambaye ni da ikhlasi ko babu ba. Ma'ana an ɗauko ladansa an bani tunda yana zagi na babu alhaki. Sannan abin nan da ka karanta akan sahabin nan cewa yayi abu mara kyau har kake kinsa, gaskiya ne? Ya tabbata ma? Sannan in ya tabbata kuma ba shi da wata mafita, ba za ka yi masa wata fassara ta mafita ba? Saboda haka ni ban ga dalilin zagin wanda ya riga ya wuce ya rasu ba. Ya riga ya wuce, yanzu in dan aljanna ne yana aljanna, dan wuta ne yana wuta, ba abin da ya shafe ka. Kai ta kokarin kanka ya za ka yi kai ka tsira, kai kuma naka mummunan da naka kyakkyawan da taka makomar da naka ƙarshen da taka wutar da sikelinka da mutuwarka da siraɗinka da mizaninka da wutarka da aljannaka da a hannun Allah take, ko baka da tabbas ina zai kai ka. So ka tsaya kawai kana ta zagin wani, ina ga babu hikima a cikin wannan, a ilmance, a hankalce, a al'adance. Ƙara kawai in yi abu mai kyau ka ɗauka, an yi mummuna kansa yawa. Man ja abin hasan falo ashar amsalha wa man ja bi sayyati fala yujza illa mislaha. Man amila salihan fali nafsi. Yayi mai kyau yayi mara kyau, yana gaban wanda yake yin hukunci akan mai kyau da mara kyau. In aljanna zai sa shi tuni ya shiga, in wuta zai sa shi tuni ya shiga. Amma ka tsaya kana ta la'antarsa, in ka la'ance shi ko ba akan ya cancanta ba, to fa ladan ka za a dinga dauka ana bashi, ladan ka za a dinga dauka ana bashi. Naka ji lahira yace me nema ka la'ance ni, yace wasu Allah wasu rayoyi na gani an ce kai kaza, ce to baka nema mun gafara. Kai yanzu babanka da babanka in suna faɗa, ai sulhu ya kamata kai musu, ba ka zo kai ta abu. Da haka wannan ina gaba wata hikima a cikin yin haka.
ya kamata mu ji tsoron Allah mu kiyaye abin da zai jawo mana asara. Wannan ya ce Abu Hanif Muhammad salam, malam idan aka tsinci rago za a iya laye da shi. Ka tsinci rago ba sai kai cigiya ba, to yanzu kai ka tsinci rago, yanzu ka ji ɗazumin ce wani ragonsa ya ɓata, to ai sai kai cigiya an tsinci rago a unguwa kaza mai kama kaza, kai postin ɗin sama a WhatsApp ko Facebook mu gani, wanda ya san ya jefar da rago a yanayi kaza ya zo ya karba. Mutum ya zo kai naka ne, to ga dafa Qur'ani ka ce ka rantse da Allah da ya saukar da Qur'ani na ragon ka ne, in ba shi da hujja sai a bashi. Amma ya za ka yi layya da ragon wani? Kaga ai ba a yin haka ko? Maryam Usman da ninna ne ko? Malam Damina da ninna aka sadi ana. Malam in mun karanta sunan ka daidai baka yi hakuri dan yadda ka rubuta haka muka gani. Malam sallar idi ga mace shin wajibi ne ko an fi son ta yi a ɗakinta? Gaskiya an fi so mace ta je idi, sai dai idan akwai unguwannin da in an tafi duk gidan ba kuwa sai barayi kuma su je su sata. Kuma yanzu nan mun yi fatawa muka ce mata su dinga zuwa sallar idi, ashe barayi su kuma sun lura da haka, da suka ga duk unguwa an tattaru da matan da 'ya'yan da masu gidan an tafi idi, su kuma suka ƙi zuwa idin, da suka fasa musu gida suka yi musu sata. To yanzu saboda security da rashin tsaro, idan a yanayin ku ba tsaro, to mata su zauna a gida ko ku je ku yi idi guda ko ku bar mai gadi a rurrufe gidan. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci umma atiya ta tattaro mata har da masu jinin al'ada waɗanda ma ba sallah za su yi ba, su zo su taru a kusa da gurin, in an yi addu'a su ma su samu albarka wannan rana. To kaga tunda annabi ya ce a fito da mata masu yin jinin al'ada su zo sallar idi ba don su yi sallar ba, sai don su samu ladan da ake samu a gurin, ashe kaga muhimmi ne a ce mutum ya zo wannan guri. To in ji Maryam ki ji amsar abin nan ɗinki, kuma a ƙarshe ta ce malam Allah ya saka da alheri. Akwai Sofi Jibril, haka ne? Sofiya ne ko Sofi? Ya ce assalamu malam, tambaya ta anan shine duk shekara ina ma iyaye na layya, amma wannan sallar rago ɗaya ne da ni, sai ka yanka abinka, su kuma iyaye ka ce Allahumma gafiruhum kama warhamhuma kama rabbayani sagira. Kai ka fi bukatar rago yanzu, su kuma addu'a suka fi bukata. So da ka tunda guda ɗaya ne, sai ka sa kanka da su, ma'ana ka yanka ragon da kai da iyalanka masu rai da iyalanka mamata duka ce su shiga ciki. Wannan babu laifi ka ce haza anni wa an aba'i ko wa an ahali, ka gani al-ahya wal mauta, ka ce da masu rai da matattu Allah din na yanka musu wannan ragon, kuma duk zai ishe ku. Yace Aminu Islama ya sake dawa kenan ko? Yace Allah ƙara mala lafiya da nisan kwana masu albarka. Aminu suna daga Abuja Gwagwalada. Tambaya ta ga malam shine, ni dan kasuwa ne, na yi lissafi kayana na samu naira 600,000, shin suna da zakka ko babu? Ai 600,000 in dai iya su kuɗinka kenan, ai ba su kai zakka ba, sai dai in riba kake nufin ka samu 600 an ɗora su akan uwar kuɗi, da yanzu zakka ina ga sai ya kai 1,150,000. To kaga 1,150,000 kuma miliyan 1 zaka fitar mata da 25,000, rabin miliyan kuma zaka fitar mata da 12,500. Kaga zakka ta zama 37,500 kenan ta miliyan 1.5. So haka abinda ya kamata ka kiyaye kenan. Aminu A Suleiman, Allah kuma ya karba mana, ya karba maka, kuma dukkaninmu Allah ya bamu dacewa da sauransu. To waɗannan dai kaɗan daga cikin tambayoyin da kuka turo ni, kuma kamar yadda kuka shina insha Allahu duk ranar Alhamis a daidai irin wannan lokaci karfe 4:30 zuwa 5:30 za mu dinga yin program akan wannan shafi, live program, wanda kuma abin da za mu mai da hankali shine amsa tambayoyinku kai tsaye. So da haka gashi Malam Najif da Malam Abdulkadir Bello, yan uwa waɗanda su suke ɗauki wannan program suke watsa muku shi kai tsaye, muna musu addu'a, da kuma Umar bin Khamis wanda shi yana can yana monitoring daga Kano, su kuma muna nan Abuja tare da su ake gabatar da program. Don haka Malam Najib da Malam Abdulkadir, Allah saka muku da alheri, matasa ne dukkaninsu, Allah kuma ya sa rayuwa ta kyau, sannan kuma Allah ya ba mu lada, da wanda suka saurara, da wanda suka gani, da wanda suka yi ta'aliki, da wanda suka yi comment, da wanda suka yi share, da wanda suka
ba mu haɗin kai, duk muna muku addu'a. Allah ya saka kowa da alheri, Allah kuma ya bar zumunci, Allah ya yaye mana wannan yanayi da muke ciki. Da mun ci a ƙarshe za mu dinga addu'a, don wasu rubutu da ai musu addu'o'i, to dukkan mu za mu yi tawassali da sunayen Allah ko mu sa rai cewa Allah dukkan wanda yake da bukata ta alheri Allah ka biya masa, Allah wanda yake da wata damuwa Allah ka yaye masa. Wannan ƙasa ta mu Najeriya da muke fama da matsaloli iri-iri na tsaro da na talauci da na rashin zaman lafiya, Allah ka dube mu da idan rahama, Allah ka yaye mana wannan matsaloli. Tattalin arzikin mu Allah ka inganta mana shi, tsaron mu Allah ka inganta mana shi, imanin mu Allah ka inganta mana shi. Allah ka ƙara mana zaman lafiya, ka ƙara mana arziki, ka ƙara mana wadata, kuma ka sami amfani da su wajen binka da kuma yin abin da ya kamata. Muna roƙon Allah ta'ala ya yaye wa dukkan kowane musulmi da yake da wata damuwa a kan kansa, Allah ya yaye masa. Wanda yake da wata bukata ta alheri Allah ya biya masa. Allah ya ba mu kyakkyawan rayuwa, ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu gama da kyau da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.